jama'ar mu ta jihar Lagos gabaki daya. Muna masu farin cikin gabatar muku da shahararren kamfanin nan mai suna Jama International Company. Jama International Company. General Services Nigeria Limited. Wannan shahararren cibiya tana ba da maganinnukan da suka shafi sihiri da ake wa 'yan adam domin samar musu da rashin lafiya a jikinsu. Akwai sihiri wanda ake yi domin shafar aljanu. Akwai sihiri wanda ake yi domin mayu su shiga jikin mutum. Akwai kuma sihiri da ake yi wa mutum domin lalacewar kasuwanci. Duka waɗannan matsaloli da al'umma take fahimta idan kun je Hijama International Company za a samu waraka da ikon Allah. Ni ma nan nazo na samu waraka. Nan ne nazo na samu waraka. Hijama International Company and General Services Nigeria Limited yana nan domin magance matsalolin hijama.